Barkan ku dai da zuwa tashar ta Aji Daɗi Top TV. Ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment. Da ranar mun samu rahotanni za mu dinga sanar da ku akan kare. Ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja kunnen masu yarda da jita-jitan kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Najeriya. Har yanzu dai masu sauraro kar ku manta kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. A yanzu ma za mu ƙara kawo muku wani sababbin rahotanni game ga Murja Ibrahim Kuriya da abokinta wanda aka fi sani Ashir Idris mai shirya. Duk da dai haka kar ku manta ku danna liking, ku mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. A jiya ce wata babbar kotu da ke cikin birnin garin Kano ta ƙara yin mi'ara koma baya, ta ƙara mai da Murja Ibrahim Kuriya tare da Ashir Idris wanda kuka fi sani da mai shirya. Duk da dai cewa wayansu abokanai suna ganin kamar abin da aka musu ba daidai ba ne ba. Ni kuma a nawa ra'ayin gani nake yi kamar wayanda suke cewa ba daidai kotu take ba, kamar su ma suna ganin su ma suna da laifi ne da shi sa suke ganin faɗin haka. Jama'a kar ku manta kuna tare da tashar Aji Daɗi Top TV. Kar ku manta ku danna subscribe, ku mana comment, kuma da zarar jarida ta wallafa abu za mu ke yin mai yiwuwa insha Allah muke sako muku su. CBN ta yi amai ta lashe game da karɓar tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya, yayin da mutanen Najeriya suka shiga halin haula'i game da canjin kuɗin Najeriya. Mutane sun shiga halin matsi da wahala da ƙunci na rayuwa da dalilin canza wannan kuɗi na Najeriya. Duk da cewa wayansu a gefe guda suna ba shugaban ƙasa shawarwari akan ka a canza wannan kuɗin, shi shugaban ƙasa yana ƙara nusar da su cewa wannan canjin kuɗin a Najeriya shi zai ƙara taimakawa talakawa wayanda suka shiga halin ƙunci na rayuwa. Duk da cewa wayansu mutanen suna nuna jin haushinsu game da shugaban ƙasa. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen rahotanninmu na wannan satin. Ku tara.